Ba da zuciya ta ba komai ruwa da iska akan ke ba za na da kewa ba idan na samu zarar samun ke ba za na tanka kowa ba ni ban ga mai harara ba a yi na walwala ba da ya ganye za na tura wahalar zuwa ga nisa da an taɓa ki a jira ni da wuri da suka zo na ɗaukansa shugaban jiran gidai nan gizo na kalle digin Hausa, siri na rayuwa ta ke ce kira da na amsa, kuma ba ki dani kare ta kin bani ta ki rasa, inda ya ganki ne na yi nisa, ba kiran da nan amsa, ni na shiga nan mutu